to shi dan Najeriya bai da haƙƙi cikin kuɗin ƙasa, komi dai shi zai makansa. To yanzu an janye kuma yanzu shi komi shi ke makansa, kuma rayuwa ta yi tsada, komi ya yi tsanani, komi ya tsawwala. Shi dan Najeriya ina kasansa na gwamnatin tarayya, ina kasansa daga baitul mali, ina kasansa cikin man fetur da ma'adanan ƙasar nan, ina kasansa yake? Nawa ne kasansa ina yake? In kun ce ma'aikata, ai ana biyan ma'aikata albashi, ma'aikaci nawa ne a ƙasan? Miliyan 30 ne duka, kashi 30 bisa 100, ba miliyan 30 ba, kashi 30 bisa 100, kashi 30 bisa 100 su ne ma'aikata, to kashi 70 ɗin su kuma fa su ne ba su da aikin yi, ba su da albashi, to su ina nasu kasan? In ka ce ai ana biyan ma'aikata suna aiki a asibiti, to asibitin sai ka sai magani, sai ka biya kuɗin gadon kwanciya, sai ka biya. In ka ce ai makaranta, sai makarantar sai ka yi rijista, ta makara ta koma 200,000, ta komi ya ƙara tsada. In ka ce tsaro, sai ka ɗauki 'yan banga, sai kun ɗauki 'yan sintiri a unguwarku. Ina gwamnati ke amfana mutane? Ta ina mutane ke amfana da gwamnati? Allah tsine ma gwamnatin Najeriya. In an faɗi magana irin wannan sai su ce ana tunzura mutane. Yanzu nan dan Allah dan Annabi ba ku da hankali ku? Yanzu nan sai an tunzura mutum ya gane wannan abun? Kai munafiki ne, dan me kana jin wuya baka faɗa? Ka fito ka faɗa mana, ko ka nuna kana shan wahala a san da kana sha. As-sukutu ridan, shirun da kai ya nuna kayyade da zaluncin da ake maka. Ka fito ka faɗa, ka nuna baka yarda ba. Allah tsine ma gwamnatin Najeriya, Allah barar da ita. Gaya manta inda kake amfana da ita, ta ina kake amfana da gwamnati? A faɗi wuri ɗaya ka ba sauran. A kai tunani goban ka da ka gaya mani.